Assalamu alaikum Binance. Wato mafi yawan mu da dama mun dauki wannan abin da wasa sai gashi Binance tana kokarin listing nashi. Masana sun hango mana cewa an tura wa Binance token din da za ta yi listing nashi da wasu manyan exchangeoji su ma an tura musu nasu. Like abin da zai baka mamaki wannan shine ba kowa ne yake samun abin nan ba, kuma ba wai mining din shi ake ba, airdrop ne kawai suke rabawa. Kuma kamar yadda na faɗa sun fasan cewa miners sun gaji da mining, yan baiwa sun gaji da mining, shi yasa suka kawo wannan abin, wato kar ma kai. Kuma abin da zai baka mamaki kamar yadda na faɗa ba mining din shi ake ba, karɓa kawai ake zuwa a yi, da ka shiga sau ɗaya kaka ƙara shiga har zuwa ranar da za a yi launching nashi. Wannan ba kowane project bane illa project ɗin da yake da trending kwana biyu, wato docs. Na ajiye link ɗin a profile ina ga wanda yake so yayi zai ga an sa docs, ya danna ya karɓa, kawai karɓa za ka yi. Duk wanda ya je karɓa kuma ya ga an sa masa zero, bi ma'ana ba ba shi ko ɗaya ba, abin da ya kamata ya yi shine ya san yadda zai ya tura wa kowane ɗan uwansa ne, yayansa ko kaninsa, ya samu shi ma dan bincinan mai koyaya ne, dan abin nan fa koyaya ne yana da daraja. Sannan kuma idan ka shiga ya sa ma who are you, abin da yake nufi shine ka je ka seta profile ɗinka ka sa masa username, da ka sa ka dawo ka duba fine yayi,